Neja ta musanta rahotannin da ake yadawa cewa 'yan bindiga sun saki ɗaliban makarantar nan da aka yi garkuwa da su. Sheikh Abubakar Gumi ya buƙaci gwamnatin tarayya ta yi afuwa ga 'yan ta'adda da suka addabi sassan ƙasar nan. Shi kuwa kwamitin bincike akan cin zalin da ake zargin jami'an tsaro suna yi wa jama'a jihar Legas ya ba da kuɗi naira miliyan 10 ga waɗansu mutane biyu da ake zargin an ce musu zarafi. A ƙetare Yarima Hari tare da mai ɗakinsa Megan sun ajiye makamansu na sarautar Ingila. Mai sauraro assalamu alaikum barkanmu da yammacin wannan rana ta Juma'a wadda take zama 7 ga watan Rajab shekara 1442 bayan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Da take nan da 19 ga watan Fabrairu na shekarar 2021 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi kuma muna tare da abokiyar aiki Khadija Nasir. Labaran zai dora daga nan Kano, inda aka ce matsalar barace-barace a kan tituna wadda ta cinyewa tana ci gaba da daukar hankali duk da yunkurin da gwamnatin jihar Kano ke yi na magance ɗabi'ar. Yanzu haka al'amarin yana daukar sabon salo ta yadda wasu iyaye ko 'yan uwa suke safarar yaransu masu ƙananan shekaru daga ƙauyuka zuwa birni musamman domin yin bara a kan tituna. Rahotonmu na musamman da wakilinmu Abdulrahman Balarabe Isa ya haɗa mana yayi nazari akan girman matsalar tare da auna tasirin hakan ga zamantakewar al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Ga ci gaban rahoton. Da wuya mutum ya tsaya na wasu 'yan daƙiƙu kaɗan a tituna ko wasu wuraren taruwar jama'a a jihar nan ba tare da yara ƙanana mabarata sun kewaye shi ba. A mafi yawan lokuta manya ke musu jagora tare da faɗin nau'ikan labarai masu ban tausayi domin neman na annabi. Gungun waɗannan mabarata na rarraba kawunansu ne a wurare daban-daban inda suke ƙoƙarin gamsar da mutane cewa suna cikin wani irin mawuyacin hali domin karɓar na kaiwa baka a hannun jama'a. Wata yarinya 'yar kimanin shekaru 9 na haihuwa a duniya da muka bata suna Aliya Haruna domin bata kariya ta shaida wa Arewa rediyo yadda mahaifiyarsu ke rarraba 'yan uwanta su 7 gida biyu wajen bara, akan kawo su cikin birni da safe su kuma haɗu waje guda su koma garin su bayan cin kasuwar ranar. Idan muka kasu a wata danjar in muka tashi tafiya ya mu je mu haɗu a waje ɗaya mu nuna ne. Yan haye su ya haye, yan rimin kewan su ya yan titin balan su kowa da adere kansu. Ran da Allah mu bayan magarba muke haɗa kan muke tafiya mu je mu samu babu mu. A can fata take sunan duk fata za mu haɗa. Kazalika yayin wata tattaunawa da wakiliyar mu Haftar Rabi Abubakar, wata mata dauke da 'yan biyu da mijinta ya mutu ta ce tana samun akalla naira 500 zuwa 600 a rana, kuɗin da take amfani da shi wajen kula da 'ya'yanta. Kullum na in na zo sai na tafi da 'yan garin masara ta rabi zan je in tuƙa mana tuwo mu ci. Wannan tuwo da muka ci da daddare ni zan ɗumama musu in baro musu kuma neman na 'yan biyu ne da watan su 7 mahaifinsu Allah ya yi. Allah ya sa aka samu buɗi za ka samu 500 600 abin da Allah zai baka ka rufa kanka asiri. Daman da abin da kake nema ka samu ka ci a bakinka. Duk da cewa ana alakanta wannan batu da tsadar rayuwa, wasu daga cikin su sun riga sun maida kaskantacciyar ta'adar sana'a ba tare da jin kunyar saka 'ya'yansa a ciki ba. Da yake magana akan batun, shugaban sashen wayar da kan al'umma na hukumar hana safarar mutane ta ƙasa NAPTIP Aliyu Abba Kalle ya ce doka bata ba hukumar hurumin ɗaukar mataki akan iyaye ba, shi yasa suke ta fafutuka domin ganin cewa an aiwatar da dokar hana cin zarafi da safarar mutane. Akwai wasu dokoki guda biyu wanda suka hito na ƙasa wanda idan suka fito za su ƙara taimaka ma ainihin wannan doka ta mu ta NAPTIP wurin ainihin hukunta ainihin masu azabtar da yara da turo su binne. Kamar mu daga bangaren mu akwai bangare da ya zama ya yi shiru tsakanin iyaye, babu hukunci akan ɗa uba don ya tura ɗan shi aikatau. To amma kaga yanzu akwai wata sabuwar doka guda biyu wanda muke ta fafutuka jihohin arewa su tabbatar da ta tabbata a jihohinsu. Jihar Kano yana ɗaya daga ciki dan an yi nisa. Akwai sexual and gender based violence sai kuma gender based violence. A nata bangaren kwamishinar mata ta jihar Kano Zara'u Muhammad ta ce gwamnatin Kano tana sani da irin waɗannan mutane da ke son 'ya'yansa a barace-barace, sai dai har yanzu ba a kammala tattara gamsassun bayanai da za su taimaka wajen gurfanar da su ba. Ka san kai tsaye yanzu yaran ba za su iya nuna maka ba, kamar suna tsoron mutanen, don mun yi ƙoƙarin mu samu ɗin mu kama
to amma yaran kamar suna tsoron su kamar sun zara ido, amma yanzu mun sa lokal government ta binciken mana a wannan in dai mun kama irin wannan gaskiya kotu za mu kai su kai tsaye. Ta kuma bayyana cewa tuni hukumar ta tashi tsaye wajen kama mabarata da dama a fadin jihar nan. Wasu masu ruwa da tsaki na ganin cewa idan kaman da sauran matakai da ake ɗauka tsawon shekaru ba su yi tasiri ba, kamata ya yi mahukunta su sake shiri domin kakkaɓe wannan matsala daga cikin al'umma. To ya ake ganin girman wannan matsala a yankunan da kuke zaune? Za a iya wallafa ra'ayi akan labaran ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 kamar yadda ake kallon mu daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin ko kuma Instagram kan Arewa Radio 93.1. To nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa nan ba da jimawa ba za a samar da sabon reshen makarantar koyon tsafta da harkokin kiwon lafiya wadda aka fi sani da hygiene a yankurin da gwamnatin take na faɗaɗa kwasa-kwasan makarantar da za su haɓaka ayyukan kula da lafiyar al'ummar jihar nan. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya samu wakilcin kwamishinan lafiya Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya bada wannan tabbaci yayin kaddamar da asibitin makarantar ta Haijin da safiyar wannan rana ta Juma'a. Yana mai bayyana cewa samar da asibitin zai taimaka wa al'ummar da ke kewaye da makarantar baya ga harkokin karatu. Dr. Tsanyawa ya kuma kara da cewa gwamnatin jihar Kano ta aiwatar da ayyuka daban-daban domin cimma kudirin makarantar. Yana mai bada tabbacin cewa shirye-shirye sun yi nisa domin samar da sabon reshen makarantar wanda za a amfani da shi wajen amfanin ɗalibai da ke sha'awar karantar ɓangaren kiwon lafiya a jihar Kano. Saboda damuwa da mai girma gwamna ya yi wajen inganta horar da ma'aikatan lafiya, shi yasa aka gina wannan gagarumin asibiti a cikin wannan makaranta, kuma gwamnati na ƙara duba yiwuwar samar da wani matsugunan da zai zama kamar annex na wannan makaranta domin a ci gaba da kwasa-kwasan sababbi, kila ma har a ƙara wasu kwasa-kwasan domin a tabbatar da kula da lafiyar al'ummar jihar Kano. A nasa jawabin shugaban makarantar ta Hajin Dr. Bashir Bala Getso ya yaba wa kokarin gwamnatin jihar Kano wajen samar da ci gaban makarantar a daidai lokacin da bayyana cewa idan aka gammala ginin sabon reshen makarantar za ta samu zarafin ɗaukar ɗalibai kimanin 2,500 a kowace shekara. Wannan makaranta mai tsohon tarihi kusan shekara 90 sai yanzu take ta gana abubuwan alkhairi suna zuwa. In aka duba wannan clinic din kamata ya ce an samu da shekara kusan 30 ko 40 baya, amma Allah cikin ikon sai a karkashin wannan gwamnati mai albarka aka samu wannan clinic. Kira daga mutane masu hannu da shuni ganin cewar ba gwamnati kadai za a bari da nauyi akan irin wannan abubuwa ba, ya kamata a ce su masu shigo tallafa wannan makaranta mai albarka, ganin cewa ƴaƴansu ne da jikokinsu ne ake tallafa, ake ba su horo a cikin wannan makaranta domin a yaƙi da irin abubuwan da zama haka ne yake kawowa, musamman ana ganin cewa akwai matasa sosai sukan tsunduma cikin yanayi na shaye-shayen miyagun kwayoyi da kuma harkoki na crimes. A wani labarin kuwa kungiyar tsaffin ɗaliban makarantar sakandaren Gwale sun ba da gudunmuwar kayayyakin koyo da koyarwa da kuɗin su ya kai sama da naira 300,000 ga manyan makarantun sakandare na gwamnati a wani bangare na inganta harkokin koyo da koyarwa da yake tabbatar da kayayyakin ga mahukuntar makarantar da safiyar yau. Shugaban kungiyar injiniya Hassan Abdulkadir ya ce an ba da gudunmuwar ne da nufin karfafa yunkurin da gwamnati ke yi na bada ilimi kyauta kuma wajibi a jihar Kano. Ya kuma kara da cewa goyon bayan tsarin ilimi nauyi ne daya, wato nauyi ne da ya rataya akan kowa domin samun ci gaba a cikin al'umma a kowane mataki. Daga nan ya buƙaci sauran ƙungiyoyin tsaffin ɗalibai na sauran makarantu da su ziyarci makarantunsu domin tabbatar da ganin cewa suna bada tasu gudunmawa wajen ci gaban makarantun nasu. Tun da farko dai shugaban manyan makarantun sakandare ya yaba wa kokarin kungiyar tsafin ɗalibai ta Goba, inda ya yi alkawarin amfani da kayayyakin yadda ya dace. Yana mai cewa kokarin zai taimaka wa mahukuntar makarantar wajen gudanar da ayyukansu. Wakilinmu ya rawaito mana cewa cikin kayayyakin da aka bada gudunmuwa sun haɗar da rijistar ɗalibai guda 100, sai katan 4 na farar takarda da magunguna da sauran kayayyakin koyo da koyarwa. Kuma na yi alkawarin duk abubuwan nan da aka kawo da wanda na tarar da wanda yanzu na zo aka kawo, insha Allahu za mu iya iyawarmu, za mu tabbatar cewar an yi amfani da waɗannan abubuwa a makarantar nan. Yaran nan ba kowa ne in ya gama secondary zai iya samun opportunity ya tafi gaba, to amma a ce yaro in ya gama ya samu abin yi.
To a bangaren tsaro kuwa gwamnan jihar Neja Abubakar Bello ya bada tabbacin cewa gwamnatinsa tana ganawa da mahukunta a matakin farko domin tabbatar da ganin cewa an saki ɗaliban nan da kuma malaman makarantar sakandaren Kagara da aka yi garkuwa da su. Gwamnan ya bayyana haka ne a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Minna inda kuma ya karanta jita-jitar da ake yadawa cewa an saki mutanen da aka yi garkuwa da su tun da farko. Ya kuma ƙara da cewa suna ganawa da mahukunta a ƙananan hukumomi da na tarayya da kuma na jihar domin tabbatar da ganin waɗanda aka garkuwa da su sun kubuta ba tare da wata matsala ba. Gwamna Bello ya buƙaci iyaye da kuma sauran iyalai har ma da makusantan mutanen da aka sace akan kada su damu ko kuma zuciyarsu ta arzika, kasancewar gwamnatin jihar tana ƙoƙari wajen ganin an saki mutanen cikin kankanin lokaci a nan gaba. A nan kuma awanni 24 bayan da 'yan bindiga sun yi ajalin akalla mutane 4 tare da yin awon gaba da mutane 10 a ƙauyen Akufe na gundumar Kuci a yankin karamar hukumar Sarkin Fawa da ke jihar Niger. Rahotanni na nuni da cewa kawo yanzu 'yan bindigar ba su tuntuɓi kowa ba akan batun sakin mutanen. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake juyayin kwashe mutane 42 ciki har da ɗaliban kwalejin kimiyya ta garin Kagara da 'yan bindigar suka kwashe, al'amarin da ke ƙara nuna taɓarɓarewar matsalolin tsaro a jihar ta Niger da wasu sassan ƙasar nan. Wakilin ma a jihar Niger ya bi kadin wannan labari ga kuma rahoton da ya aiko mana. Akalla mutane 4 ne 'yan bindiga suka kashe tare da yin awon gaba da wasu mutane 10 a ƙauyen Akufe ta gundumar Kuci a yankin karamar hukumar Sarkin Fawa da ke nan jihar Niger. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake juyayen kwashe mutane 42 ciki har da ɗaliban kwalejin kimiyya da fasaha ta garin Kagara da 'yan bindiga suka kwashe, al'amarin da ke ƙara nuna ƙamarin ta'addancin 'yan bindiga a jihar Niger. Wani babban jami'in karamar hukumar ta Sarkin Fawa wanda ya nemi a saka sunansa saboda dalili na tsaro ya ce mutane 4 da 'yan bindigar suka kashe 'yan banga ne da ke taimaka ma jami'an tsaro a yaƙi da masu kai hari, kamar yadda iya min ƙarin bayani a zantawar mu da shi ta wayar salula. Kidnappers ne suka shigo mana garin a karkashin Kuci district area, suka shiga suka kwashi mutane 10 suka kuma kashe mutane 4 in the process of the operation. Vigilantes na arriving wurin kinan take over kafin su bandi sun kai a sun da sun riga su da sai suka bude musu wuta. Aka kashe mana vigilantes guda 4 'yan banga ne da wallahi. A yanzu da dai bamu samu labari ko an so ma negotiate for their ransom ba. Babu wani bayani tukuna for now. Kawowa lokacin hada wannan rahoton dai hukumomin jihar Niger da ma rundunar 'yan sandan jihar Niger ba su ce komai ba akan wannan hari na Sarkin Fawa. To amma yana zuwa ne a daidai lokacin da jami'an tsaro ƙara jan ɗamara domin tunkarar waɗannan mahara da ma ƙoƙarin kubutar da 'yan makarantar Kagaran, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Niger Adamu Usman ya bayyana a lokacin da yake karɓar wasu 'yan sandan kwanzar da tanzoma guda 300 a ƙarƙashin shirin nan na musamman da ake kira Operation Pop Ada a garin Mina, babban birnin jihar Niger. We are here to flag off phase 2 of Operation Pop Ada in the state, and the purpose of the operation is to flush out bandits, kidnappers, armed robbers and terrorists within our environment. Ya ce muna nan ne domin kaddamar da kashi na biyu na wannan shiri. Manufar shirin shine dai fatattakar waɗannan miyagun 'yan bindiga masu fashi da makami da garkuwa da jama'a da ma sauran ta'addanci a faɗin jihar. Fata dai shine samun nasarar kubutar da mutanen da ke hannun miyagun da kuma fatar ganin an samu sauƙin lamarin yadda al'umman ƙasar nan za su samu sukuni. Ƙarshen rahoton kenan, Bashir Muhammad Ruwan Zafi. To a gaida Bashir Ruwan Zafi, a nan kuwa fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Ahmad Gumi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi afuwa ga duk wani ɗan bindiga da yake da muradin ajiye makami idan har za a samu zaman lafiya a Najeriya. Sheikh Gumi ya yi wannan kira ne a yau yayin da yake ganawa da manema labarai a birnin Minna na jihar Niger. Ya bayyana cewa kamata ya gwamnatin tarayya ta yi afuwa ga 'yan bindigar da suka shirya domin yin sulhu da gwamnati. Idan dai har aka ci gaba da ɗaukar matakai za su tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kazalika malamin ya kuma tattauna da 'yan bindigar tun lokacin da ya kaddamar da shirinsa na samar da zaman lafiya a cikin shekarar da muke ciki ta 2021. Ya kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun yi korafin cewa ana kai musu hare-hare ta yadda ake yi musu kisan gilla babu gaira babu dalili. To a nan kuma limamin masallacin Juma'a na shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke Bamfai Sheikh Abdulkadir Haruna ya ja hankalin jama'a da su kasance masu jin tsoron Allah tare da tunatar da su ranar sakamako.
wakilin mu Bashir Faruk Durmin ya labarta mana cewa Sheikh Abdulkadir ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da hudubar sa ta yau, yana mai cewa ya kamata al'umma su wa'azantu da cewa Allah zai bujirowa da kowa aikin da ya gabatar a ranar gobe. Huduban tamu ta yau jan hankali ne dangane da wata aya cikin alkur'ani cikin suratul baqara. Allah subhanahu wataala ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ubangiji ta Allah ya ce ku ji tsoron wani yini wanda za a mai da ku cikin sa zuwa ga Allah, sannan kuma a cika ma mutane ayyukan da suka aikata ba tare da an zalunce su ba. Ayan tana da gaba guda biyu. Gaba ta farko tunani ne da kuma tanadi kafin ranar karshe ta zo ma mutum, ma'ana kafin mutuwa. Gaba ta biyu kuma shine yadda Allah subhanahu wataala zai cika ma mutane ayyukansu da abin da mutum ya gani a wannan yini ba aikin kowa bane, ayyukansa ne. Shi kuwa limamin masallacin Juma'a na Triumph Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu a hudubarsa ta yau kiraye ga al'ummar musulmi da su kasance masu karfafa soyayyar su ga fiyayyen halitta Annabi tsira sallallahu alaihi wasallam a duk inda suka tsinci kansu. Aiki ne na Allah subhanahu wata'ala kuma da ya umarci bayinsa da su yi, kuma Allah ya alkawarin ko ba daɗe ko ba jima ko ma waye bai yi ba to shi dai ba zai fasa nasa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi akan al'ummarsa da ta tashi tsayuwar daka ta ga ta kare masa dukkan wani hari. Aiki ne wanda ko kai ko kai Allah zai yi, hakanan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ya zama kana cikin masu yi wanda Allah ya wata goma shi da yi, to ka ɗauka cewa Allah ne ya so ka da alkhairi, ya maka alfarma ba kai masa alfarma ba. Da fatan Allah ya shirya da al'ummar musulmi baki daya. To daga nan kanan bari mu tafi yankin kudancin kasar nan inda aka halaka waɗansu ƙananan yaran ƙasa da shekaru 10 su 6 a wani hari da aka kai a yankin Oba da ke karamar hukumar Edimili a can jihar Anambra. Al'ummar yankin ne dai suka tabbatar da faruwa lamarin, inda suka bayyana cewa an kai har ne da yammacin ranar Talata, yayin da ake tsaka da fuskantar rikici-rikici na kabilanci a sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda kuma sai a jiya ne aka samu bayanin faruwar al'amarin. Rahotanni dai sun bayyana cewa mahukunta a jihar sun ya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa an kama waɗanda suka aikata laifin. A wani labarin kuwa gwamnatin jihar Kwara ta ba da umarnin rufe makarantun sakandare guda 10 da ke Ilorin babban birnin jihar ba tare da bata lokaci ba har sai an kammala sasanta takaddamar da ake yi akan sanya hijabi a makarantun. Wata sanarwa da ke dauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar ilimi ta jihar Kemi Adeosun ta ce kwamitin da gwamnatin jihar ta samar da ya kunshi wakilan musulmai da kiristoci sun gana a yau domin samar da maslaha a tsakaninsu. To nan kwa kwamitin bincike kan cin zarafin da ake zargin cewa jami'an tsaro suna yi wa jama'a biyo bayan zanga-zangar 'yan sas a can jihar Lagos ya biya diyar kuɗi naira miliyan 10 ga ɗansu mutane guda biyu da ake zargin jami'an tsaro sun ci musu zarafi. An dai biya masu korafin guda biyu kuɗin da suka haɗar da wani mai suna Hana Olubodi diyar naira miliyan 5 da kuma wani mai suna Kudirat Obayomi wadda ita ma aka biya ta kudin naira miliyan 5 jimilla miliyan 10 kenan. Gwamnatin jihar Lagos ce ta kafa kwamitin a shekarar 2020 domin magance korafe-korafe da suka biyo bayan zanga-zanga 'yan sas wadda aka gudanar dangane da ma'aikata ko jami'an tsaro na rusasshen sashen jami'an 'yan sanda na sas a kasar nan. Gwamnatin tarayya ta yi gargadin cewa daga yanzu ba za ta sake amincewa likitoci masu daukar horo na tsawon shekara guda a daukacin asibitocin kasar nan su rika shiga yajin aiki ba. Shugaban kungiyar likitocin haƙora ta ƙasa Farfesa Abba Hassan shine wannan kira, wato shine wannan jan kunne yayin bikin rantsar da likitocin haƙora waɗanda suka samu horo a ƙasashen waje har guda 1,021. To daga sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Radio 93.1 zangon FM ake shan labaran nan kai tsaye, kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya da shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Za kuma iya sauke manhajar Arewa Radio ta Play Store akan wayoyin salula domin sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To madalla kasashen ƙetare kuwa jami'an lafiya da kuma ƙwararru sun bayyana cewa akalla mutane 31 ne suka mutu sakamakon wata bakuwar cuta ta annoba da ta balla arewa maso gabashin ƙasar Congo watanni 3 da suka gabata. Ministan lafiya dai a gundumar Ituri mai suna Patrick Kamamura wanda ya tabbatar da adadin mace-macen ya bayyana cewa sama da mutane 520 ne suka kama da cutar. A nan kuma Yarima Hari da mai ɗakinsa Meghan Markle sun ajiye ayyukan su na masarautar Ingila a hukumance
Masarautar Buckingham cikin wata sanarwa da take tabbatar da hakan a yau ta ce dukkanin ayyukan masarautar an miƙa su ga sarauniyar Ingila Elizabeth da biyu domin sake naɗa wasu. A watan Janairun bara ne Harry da Meghan suka baiwa duniya mamaki lokacin da suka sanar da ajiye ayyukan masarautar. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To kamfanin hada sinadarai na CAF ya sanar da haɗewa da kamfanin fenti na Portland. A yau ne dai aka sanar da haɗewar a matsayin wata matsaya da aka cimma yayin wani taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar tsakanin kamfanonin guda biyu a wata kotu wadda ta bada umarnin a gudanar da wannan masala wanda aka gudanar a can jihar Lagos. A cikin wata sanarwa da ke dauke da shawarwarin da aka cimma a taron wadda sakataren kamfanin mai suna Ayopimpo Way ya fitar, ya bayyana cewa yanzu haka an baiwa kamfanonin CAF izinin karɓar dukkanin hada-hadar cinikayya ta kamfanin Portland domin ci gaba da harkokin kasuwanci a dunkule tsakanin kamfanonin biyu. Ga labaran nishadantarwa. Matashin mawaƙin nan mai tasowa Abdul Diwan ya sanar da masoyan shi cewa sabon bidiyon waƙar shi mai suna Kyakkyawa yana nan fitowa nan da kwanaki biyu masu zuwa. Mawaƙin ya bayyana hakan ne ta shafinsa na Instagram yayin da masoyansa suka nuna farin cikin su tare da cewa suna dakon fitowar bidiyon. Za ku saurari labarin wasanni. To awanni 24 bayan motar da ke dauke da 'yan wasa da kuma ma'aikatan kungiyar kwallon kafa ta Wiki Torres ta kama da wuta, ita ma kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas sai masu gida ta gamu da makamancin wannan ibtila'i a yau Juma'a. Al'amarin ya faru ne da safiyar yau a unguwar Bawa da ke dab da shiga jihar Filato, inda 'yan wasan suka tsira ba tare da samun kokowar zane ba, kamar yadda mai horar da 'yan wasan kungiyar Ibrahim A. Musa ya tabbatarwa Arewa Radio da yammacin yau. Musa ya kuma kara da cewa an samu nasarar kashe wutar, inda aka tura da wata motar za ta dauki 'yan wasan zuwa garin Benue domin fafata wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta sai masu gida da Lobby Stars a gasar cin kofin ajin ƙwararru ta ƙasa mai daraja ta ɗaya da za su gudana a ranar Lahadi mai zuwa. Ga Ahmad Kabo Idris da ci gaban waɗansu labaran na harkokin wasanni. Alamu sun nunar da cewa da yiwuwar mai horaswar kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles Ganat Roha ya ajiye kaftin ɗin kungiyar Ahmad Musa daga jerin 'yan wasan da za su wakilci kungiyar a wasan share fage da neman gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2021 tsakanin Super Eagles da Jamhuriyar Benin da kuma Lesotho, har sai ɗan wasan ya samu sabuwar kungiyar da ya koma da Murza Leda. A wani labarin kuma kungiyar kwallon kafa ta mata ta ƙasa Super Falcons ta samu nasarar doke kungiyar kwallon kafa ta CSK Moscow ta mata a karan farko a gasar kofin mata na ƙasar Turkiya da ke gudana a birnin Antalya. Wannan ta kasance nasarar farko ga mai horaswar kungiyar Landy Wildrum bayan rattaba hannu akan yarjejeniyar sa da hukumar kwallon kafa ta ƙasa NFF ƙasa da awanni 24 kafin take wasan. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta shiga zawarcin dan wasan Borussia Mönchengladbach Jonas Hoffman. Ahmad Kabo Idris, Arewa Radio. Sai kuma hasashen masana yanayi. Hasashen masana yanayi da safiyar gobe idan Allah ya kai mu dawakin tofa da kenan Kano da Lokojan jihar Kogi sai Jalingo a jihar Taraba. Dukkaninsu za su kasance cikin rana bisa ma'aunin Celsius 10 zuwa 18, yayin da birnin Kebbi da ke jihar Kebbi zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 16. Yanayi a Ore da ke jihar Ondo da Oka da ke jihar Anambra zai kasance cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius 19 zuwa 20. Sai da Gema da ke jihar Rivers zai kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius 22. Idan muka bar gida Najeriya kuwa Gaborone da ke kasar Botswana zai kasance cikin yawaitar rana bisa ma'aunin Celsius 22, inda kuma Cairo na kasar Egypt zai kasance cikin rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 11. mai sauraro labaran na kasa da na ketare ke na yammacin wannan rana ta Juma'a, amma kafin mi salama akwai maimacin kanunsu. An ji cewa gwamnatin jihar Niger ta musanta rahotannin da ake yadawa cewa 'yan bindiga sun saki ɗaliban makarantar nan da aka yi garkuwa da su. Sheikh Abubakar Gumi ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi afuwa ga 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar nan.
kwamitin bincike kan cin zalin da ake zargin jami'an tsaro na yi wa jama'a a jihar Legas ya ba da kuɗi naira miliyan 10 ga wasu mutane biyu da aka ci zarafinsu. A ƙetare ko an ji cewa Yarima Hari tare da mai ɗakinsa Megan sun ajiye mukamansu na masarautar Ingila. Furar da za ta yi kyau tun daga sirfe ake gane ta. Furar da za ta yi kyau tun daga sirfe ake gane ta, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Sai Fidelia Gunca wadda ta ce ta tsara labaran kamar yadda aka ji, sannan Bashir Sarki sarrafa na'ura domin sada mu da kuwa madadin daukacin ma'aikatan sashen labarai da al'amuran yau da kullun. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Khadija Nasir muke cewa a huta da lafiya. Domin labarai da ɗumi-ɗuminsu Arewa Radio.